Perfume and no, perfume and no, perfume and no, perfume and P&M. Salamu alaikum. P&M. Wa alaikum salam. Kai hakuri. Dususu. Ka san waɗanda muka yi. In ba na zo gare ka ba ni samun masala. Kakka samu damuwa ko miyauci. Ka san aure na ya taho. Na sa ranka to. Yarinyar nan ta rubuto mai irin nau'ikan turarika da kayan dai duk abin da ya shafi na shafate na menene. Ta rubuta to ni kuma ban san na zagaye gari ranka ta kaf. Na san ku ne idan gari. Ku ne gari ya gani ku gari ya sani. Ka gaya mai inda zan samu nau'ikan waɗannan turarurruka da nau'ikan kayan shawa wanda yarinyar nan ta rubuta min domin a yi auren nan cikin lafiya. Ka san ina santa. To albishirinka. Albishirina. Wato ina mai tabbatar ma cewa faduwa ta zo daidai da zama. Ka ce ma an yi a daidai agola ya mutu da tarewa kenan. Nan na shiga Facebook. Ka shiga Facebook. Na shiga TikTok. Ka shiga TikTok. Na shiga Instagram. Ka shiga Instagram. Perfume and Mo wato P&M. P&M. Yana nan Jambulo. Na'am. Yana nan Jambulo yana kallon gate. Shago mai lamba 12 da mai lamba 13. Allahu akbar. Royal Plaza. Allahu Habawa. Ka ce ya sunan gurin nan? Perfume and Mo. Perfume P&M. P&M Perfumes and Mo. Wayo Allah na. Kai na gode. Duk wata tarika. Na'am. Su mayamayai. Na'am. Kayayyaki na kwalliya. Na'am. Wallahi idan ka je sai ka ce ni da maka. Na gode. Dan haka ka je da kuɗi isa su ka so kayayyaki isa su. Zaka samu kaya cikin sauki da to ta wasu afuwa akwai lambar waya. Akwai lambar waya. Na gode. Akwai lambar waya zan turo maka ita yanzu nan. Na gode. Yawwa. Na gode. Ka je ka garzaya. Na gode. Kuma na ce yana gaira shi.